Barkanmu da sake haɗuwa. A bidiyon namu na yau za mu koyi yadda ake amfani da ChatGPT wurin fassara daga wani yare zuwa ga yaren Hausa tare da ɗauko abin da ka fassara shi zuwa ga PDF. Wannan zai taimaka muku matuƙa wajen fassara saƙonnin da ake turo muku a cikin Gmail. Hakan zai taimaka muku matuƙa wajen fassara lecture da ake yi ga 'yan makaranta zuwa ga yaren Hausa domin ƙarin fahimtar su. Hakanan idan kuna tattaunawa da wani baturi ko wani balarabe a online social media, za ka iya ɗauko abin da ya rubuta maka turanci ne ko larabci ne ka zo ka saka a cikin ChatGPT ka tambaye shi ya fassara ma zuwa ga yaren Hausa. Idan ya fassara ma zuwa ga yaren Hausa sai ka rubuta amsar da Hausa cikin ChatGPT, sannan ka tambaye shi ya fassara ma shi zuwa ga yaren wannan mutum. Daga nan sai a je a kwafi ka je ka yi pasting zuwa ga social media ka domin ka ba wa abokin hirar ka amsa. Kamar yadda muke iya gani a nan, wannan ga labari nan da muka samu na turanci, muna so mu karanta mu fassara shi zuwa ga Hausa domin mu fahimta. To wannan abin da dani ba iya labari kaɗai ba, da muka ce za mu nuna yadda ake amfani da fassara Gmail. Mutum zai je Gmail ɗinsa ne, idan ma an turo maka da wani saƙo baka fahimta ba, ka danna akan copy haka, ka danna akan saƙon da ka turo maka sai ka copy ɗin shi, copy all, ka je kai copy ka paste a cikin ChatGPT, sannan ya fassara ma shi zuwa ga yaren Hausa. Ma'ana abin nufi, duk abin da muka yi a nan to irin su za ka gwada a kowane abu da za ka yi, ba sai ya ƙara yin bidiyo akan Gmail guda ɗaya ba. A fata an fahimta. Yanzu nan ga labarinmu na turanci, ya za mu mai da shi zuwa ga yaren Hausa ga wanda yake so ya karanta wannan labarin. Yanzu labarin za mu zo mu danna a kansa. Gashi nan sai mu copy all. Mun yi copy all, select all kai, sai mu ƙara dannawa akan copy. Gashi nan mun buɗe cikin ChatGPT mu yanzu, sai mu zo mu danna, sai mu rubuta translate this to Hausa language. Gashi nan in ka rubuta sai ka zo sai ka zo nan ga wannan abin guda biyun nan, semicolon guda biyun nan za ka danne su, sai ka yi pasting ɗin rubutun da muka kwafo na turancin nan. An ga yadda ne? Sai ka ƙara danna semicolon. Ma'ana rubutun da ka kwafo na turancin nan ba ana zuwa ake pasting ɗinsa ba tukunna, sai ka fara gaya mai ChatGPT kamar mutum ne, shi ma artificial mutum ne. In ka zo ka ba shi umarni translate to Hausa, sai ka sa wannan semicolon ɗin guda biyun nan, wa'innan abubuwan guda biyu, in ka saka su sai ka sa rubutun naka, sai kuma ka saka sa ƙarshe. Ma'ana mun kulle rubutun nama a tsakiya kenan. Sai ka danna akan send. Idan ka tura masa, za ka jira shi ya gama loading sai ya rubuta maka. Gashi yanzu ya rubuta ma, ya fassara wannan rubutun. To wannan gashi nan labarin yanzu cikin 'yan sakanni, ba tare da ka je ka samu wani ka ce ya fassara ma da Allah wannan me ake nufi zuwa ga yaren Hausa ba. Da ka kwafo turancin ka zo ka sa nan translate to Hausa, abin da ake rubutawa kenan. Ka sa semicolon ka danna masa, zai fassara ma wannan abin naka zuwa ga yaren Hausa. To yanzu nan gashi mai da shi zuwa ga Hausa. To amma ta yaya zan mai da wannan abin PDF ne ya ɗaukowa kan wayata? Ba zan zo in sa copy and paste ɗin nan ba. Copy and paste zai ban wahala. Ina so in mai da shi PDF ta yadda kawai zan tura wani kai tsaye. Sai in ƙara zuwa in danna akan ChatGPT, sai in ce masa convert the translation into PDF for download. Hanga wannan haka za mu rubuta, sai mu danna akan go. Mun danna mu jira ɗan sakanni. Wannan shine ƙarfin AI kenan, abinda ake cewa artificial intelligence. Kamar yadda muka yi bidiyo a farko ne yadda ake ChatGPT ne maganarsa da kuma yadda ake buɗe shi. Mutum da iya komawa ya kalli bidiyon da muka yi a baya domin ya ƙara fahimtar ChatGPT da yadda ake aiki da shi. Yanzu gashi mun ga yadda ake mai da rubutu zuwa ga yaren Hausa daga wani yare.
Yauwa gashi yanzu ChatGPT ya canza labarinmu zuwa ga PDF. Gashi nan the PDF has been successfully created, you can download the link. Gashi nan labarinmu yanzu ya koma zuwa ga PDF. Sai mu zo nan mu danna akan wannan link din da ya bulun nan, danna akai shi zai kawo mu zuwa ga WPS din mu. Mu jira ta bude. Gashi nan ta bude. Yanzu ga labarinmu nan ya yi converting zuwa ga yaren Hausa kuma ya zama PDF. Wannan shine yadda ake mai da rubutu zuwa ga PDF. Sai kuma kar ku manta ku zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan bidiyon domin kallon bidiyon mu na gaba.